Malam wannan kuma mutum ne aka ce ya nemi matarsa amma sai matar ta kiya. Ya samu ya je mata koda da halin yaya ne. Wasu kuma suke cewa idan ya je mata da ƙarfi nan ma ya mata fyaɗe. Ya zance yake akwai fyaɗe a cikin aure? A'a, ba fyaɗe. Sai dai a mutunci bai kamata ya je mata da ƙarfi ba. Abin da aka ce waje Allah bainakum mawaddatan wa rahma. Na'am. Ai ko kawa rahma. Na'am. A'a, sake harkan. Na'am. Idan ko aka ce za a dinga zuwa wa mata da ƙarfi ba sa so. To mace ba wai sai an danne ta da ƙarfi an jima'i da ita ba ko nunawa ta ba ta da buƙatar jima'i a rannan kyale ta. Don in kuka yi jima'i zuciyar ta ba ta da daɗi ko taka ba ta da daɗi Allah ya ba da ciki to an samu matsala. Za a haifi ‘yar daba ko ɗan daba. Ai sai rai ya yi daɗi. An yi nishaɗi. An ci an sha an huta an yi farin ciki an sha a taya an ana cikin. To yaushe za ka yi matarka. Ai kaga ɓacin zuciyar ne yake janyo a ce hukuncin faɗe. Idan wacce za a yi wa fyaɗe ta ce a yi a hankali mu yi ba komai fyaɗe ne, kaga bai zama fyaɗe. Haka fa. To saboda haka idan mutum ya yi wa matarsa ba za a yi masa hukuncin fyaɗe na zina ba, amma dai hukuncin rashin mutunci ya tabbata a kansa. Shi mijin? Eh, ƙyale ta ba dole ba ne ai. In ka buƙace ta ta ƙi ka ƙyale ta musibar ta tana kanta. Wanda duk ya ce da matarsa yana da bukata ko ya gwada yana bukata ta ƙiyadda ya ƙyale ta za ta kwana cikin azaba da tsiduwar Ubangiji wannan mata ishe ta. Wanda ya kwanta matarsa ta matsa tsakaninsa ta nisa ta ƙi matsowa kusa da shi ya inganta wannan tsakanin da ta nisance shi nan jahannama za ta kwana sai an kirga wannan kwanan a wasu shekaru na miliyoyi da za ta yi a jahannama. To ina ga taƙi kuma yarda da jima'i. Idan dai ba lalura ba ce za a iya yiwuwa wata tana da lalura don wata an mata operation ba ta daɗe ba mijinta jarababbe ya zo ya ce sai ya yi amfani da ita ita kuma tana jin zafi tsoron buɗewar aiki ko shiga garari ya matsa sai ya neme ta to wannan kaga in ta ce ba ta so ba za ta yi ba saboda tsoron lafiyarta saboda gudu da rayuwarta kaga wannan ai ba za ta yi laifi ba. Don bin miji ba za ta je a buɗe mata sabon aiki ba. Lallefa buɗe aiki. To, wannan za ta iya. Ko kuma tana da wata matsala ta rashin lafiya don wasu mazan don jaraba ba sa yadda matansu ma ba su da lafiya. Wallahi wani ma ba ta da lafiya ce zai ƙarya take ba ta so ne. To zina zan je in yi ko ko waje zan je kaza kaza kaza. Kuma in aka yi abin za ta shiga damuwa. To kaga wannan ba yadda za ta yi. Allah ko bai takura ba a addini. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj ba wahala. Ya kamata in tana cikin nishaɗi tana cikin nutsuwa da lafiya ta ba wa mijinta haɗin kai kamar yadda muka faɗa musa'ukum harsulukum fatu harsakum annashi'tum ko yaushe ne baki da wata damar da zaki ce ba haka ba amma kai kuma ka dinga mura'ati da ahwal na matarka tana cikin wani yanayi. A wannan mun raba wannan gardama ma baban yarinya ya mutu ko kwana uku ba ta dawo gida ta ɗauka ya zo sai ya danne ta ya jima'i da ita. Subhanallah. Ta da me za ta ji? Ka gani? Ya za ta yi? Saboda wasu abin in sha'awa ta matsa musu dabbobi suke zama. Subhanallah. To bai kamata a yi dabbanci a cikin aure ba. Ya kamata kada ya ce matarsa ba ta yadda zai mata ƙarfi a ka ƙyale ta in lafiyar ta ƙalau ba ta da uzuri hukuncinta yana nan gurin Allah. Annabi ba abin da bai faɗa ba.